akwai rayuwa ta gaba saboda ku yi mata aiki ita ma rayuwan gaba din na gaba din kamar yadda kana wa jiki aiki to kai ma rai ita kuma aiki aiki rai dai shine waɗannan ayyuka da za su lamance maka a rayuwanka ta biyu din nan ka zama mawadaci anan rayuwa ka kasance wato mutum ne mai kima a wancan rayuwar ma za ka zama mutum ne mai kima kuma idan rai ya fita daga gangan jiki karkace ta rabu da dukkan abin da zai faru ba a'a in kana da ubanka ko kana da malaminka ko kana da kakanka ko kana da danka ko kana da dan uwanka kun rabu wasu ku sun rasu to ka sani a cikin dukkan ranar wato alhamis da litinin wasu kuma suka ce har asabar juma'a da asabar Allah ubangiji yana bawa rayukan matattu izini su haɗu su taru su tambayi labarai kuma duk lokacin da wani sabon mutum ya mutu ya haɗu da matattu na da sai su taru a wurin shi sai marhaba da shi su tambaye shi meye bayanka me ka bari saboda haka sahaban annabi sallallahu alaihi wa sallama suna da wata al'ada annabi da ya zo madina ba ya kulla ɗan uwanci tsakanin su ba to kowane dan uwa ya gaya ma dan uwan shi fa dan uwa na fa in ka riga ni mutuwa to kai kokari in ganka a mafarki kowa yana gaya ma dan uwansa to akwai mutum biyu daga cikin sahaban annabi ɗaya ana ce masa As'ab ibn Jassama ɗayan kuma ana ce da shi Malik ibn Auf ɗan uwa ne annabi ya kulla ɗan uwantaka tsakanin su to sai shi As'ab ibn Jassama din nan ya gaya ma Auf ibn Malik da Allah Auf in na riga ka zan yi kokari dai ka gani a mafarki in ka riga ni da Allah kai kokari in ganka a mafarki na tabbata wannan in ka nema daga Allah ba zai hana maka ba sai yake masa insha Allah haka za mu yi to sai Allah ya kaddara As'ab bin Jassama shi ya riga rasuwa ana nan shi Auf bin Malik yana ta dama yaushe zan ga wannan mutum ba gashi kaza kuma tunda ya rasu shi Auf bin Malik din ya daina zuwa gidan shi ya gaisa iyalansa sai yanke zuwa ana nan sai wata rana ya gan shi a mafarki to As'ab ya sadu da Auf sai yake masa ya Auf haka ne ashe in kuntaka mu duka tunda nazo kasan nan wato nazo duniya nazo lahira baka je ka gaisa da iyalai na ba baka san ma abin da suke ciki ba to yake ka sani ne yake na sani mana na san baka je gunsu ba yake wallahi ban je ba yake kuma sai nayi masa wasu shi Auf bin Malik mai bada labari yake sai na bashi wasu uzurai ya ya kai sai yake mini ai duk abin da yake ina faruwa a cikin gidana na sani abu akwai abu daya wanda ban yi ba raina a bace a kansa da Allah da kai kaho wanda na rataye shi a gidana kafo na saniya na rataye shi a gidana idan ka tashi idan ka je ka je iyalai na kaje ka gaishe su kafon nan su ba su san abin da yake ciki ba a gari a madina akwai wani ba yahude sunan sa wane gidan shi wuri kaza na karfi bashin nan a hannun shi yake masa kaga wuya na ya nuna masa wani abu baki haka a wuyan shi yake ka gani wannan kafin ka zo ne irin wahalan da aka nuna mini ita wannan ita ke wahala na bashi aka aza min waɗannan wato dinarori a wuya na suka yi wannan tasiri na ji wuyansu kuma sun kone ni a nan tare ma ban ci su ba ban sha su suna nan da Allah in ka je kafin nan ka saukar ka cire waɗannan dinari 11 ka kai ma mai ka kai su ga wannan mai hude in ka je kar ka bashi sai ka tambaye shi in yayi ikrari da abin da yake tsakanin mu ka bashi
yace abu na biyu kwanan nan muna da wani kenwa ya mutu a gida da Allah ka tambaye su akan wannan kenwa ya take don ka san cewa maganan nake ga maka nan ba mafarki bane gaskiya ne kuma yata karama za ta rasu bayan kwana shida za ta zo wurin mu nan an bani labari za ta mutu saboda haka da Allah ka neme ta ka ganta kuma ka cewa jama'a ta kar su yi wasa da ita su wato su kula da ita sosai ikun Allah sai farka gariyawa ya farkon abin da ya tashi a gidan wato Sa'ab bin Sama shi Auf ibn Malik yaje gaisa yaje shi so matan shi take masa Auf kin yaushe abokinka ai kana so abokinka ba ka zo ka tambaye mu ba yake mata wallahi gaskiya ne yi hakuri sai ya tambaye ta wato kwanan sai ya daga kansa sai ga kafon yace to ga alama ta farko ya ga kafon karate yake to ina so kafon nan sai aka sauka masa yake musu to sai Allah kar ku tambaye ni amma akwai abin da yake ciki ina son dauka ku yi shiru daga baya zan bayyana muku shikenan bude ya tire zinarorin ko tabawa bai yi ba a daure in da a daure suke dauka sai yake to kulate wannan kafon inda yake abin da yake ya saura a ciki naku ne sai yake kuna da kenwa idan take suka ci ai kwanan nan ta rasu ta mutu hakan take hakan ta wata take alama saura iri yarinya to ina irsa yar wane yar dan kwana eh yar dan kwana billahi ina take kuka ce tana wasa a waje amma ba ta jin dadi sai aka kira ta ta zo wurin sa ya gaishe ta ke shafata ta leya shafata yake to shikenan ku kula da ita sosai bace musu komai ba sai dauki wannan kudi ya tafi da shi wajen wannan bai hude ya same shi ya gaishe shi suka gaishe sai yake masa wane yake na'am yake ka san Sa'ab bin Sama yake kai mutumin kirki yake ai Sa'ab bin Sama mun san juna tun musulunci bai zo ba kuma da musulunci ya zo ma mun san muna cigaba da mu'amala mun san mutumin kirki ne to ka san musulunci a farkon lamari babu ta'assubanci a cikin musulunci sai ka ga musulmi suna mu'amala da kirista musulmi suna mu'amala da yahudi annabi bai taba ce musu kar ku yi mu'amala da waɗannan mutane ana mu'amala ana hidimta kashi nan an dauki bashi yana daukar bashi shi manzo Allah kansa ya rasu ya bar rigansa na surke a hannun wani yahudi ya karbi bashi na abinci a gunsa saboda haka babu mamaki amma mutane wato fassara karkatacciya da irin abubuwa na son zuciya sun hadu sun kawo ta'assubanci aka zo aka rarraba kan mutane ana ta kamar zama duniyar da aka halice ta a zauna lafiya ciki a raya ta har a bar ta lafiya din nan amma idan ta fage ne na fada da fitino shikenan yake masa ai mutumin kirki ne ga hali shi ga hali sai yake masa kana bin sa wani abu yake ai ba ya wuce ba ai tun da shi babu me kuma zan nema yake a'a ka ga mini yace wallahi kafin ya mutu yazo ya karbi a gona dinari 11 ya tafi da su banzaki ma ya samu daman yayi amfani da su ba sabo kuma ya zan fada ai ba komai yake masa to sai ya cire a bashi yake wallahi wannan ita ce tsumman da na daure su a jiki sai buɗe yake wallahi su ne bai canza su ma da wasu ba su ne kansu ya gane tsumman ya gane kudaden yace su ne waɗanda na bashi to kaga ashe mutuwar bata canza komai ba ga tunani wannan mutum ya sadu da dan uwan shi fillahi a cikin mafarki yazo kuma abin ya tabbata haka saboda haka saduwa na wanda yana duniya da wanda yana lahira abu ne wanda yake babu mamaki a ciki yakan faru kuma ya samu tushe ne daga Isra'i da Mi'raji na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah da ya bar Makka ya zo Baitul Maqdis ya iske dukkan annabawa a cikin Baitul Maqdis suna sallah wayannan annaba duk suna lahira shi kadai ne yana duniya kuma duk ya same su yayi da gangan jikin su yayi sallah da su to kaga ashe rayayye yakan sadu da matattu
idan shara'in ya samu menene shara'in shara'i rai din nan ya zama irin rayukan da suna aikin kirki a duniya rayuka na mu'minai salihai waliyan Allah shahidai siddiqai irin wa'annan rayuka ba a kayyade su ko sun mutu suna da daman walawa saboda haka manzo Allah ya sami wa'annan annabawa a baitul maqdis da yana wucewa ta kabarin Musa alaihi salam sai ya ganshi a cikin kabarin shi kafin ya je same shi karo na biyu a can sama ya same shi a kabarin shi yana tsaye yana sallah ga ubangijinsa wannan sai annabawa domin su annabawa su mutu ba annabawa sun kaura ne saboda haka an hana ƙasa ta ci naman jikin su babu wani annabi da ƙasa za ta ci gangan jikin shi saboda haka Musa yana sallah a cikin kabari ko da shike a bisa ka'ida an sani nan aiki ne babu hisabi can lahira hisabi ne babu aiki idan mutun ya mutu babu aiki ya kare sai dai hisabi to amma annabawa ba su shiga cikin karkashin wannan ka'ida ba don duk abin da su suke yi wa Allah bauta ne don haka ko sun mutu ba za a gaje su ba dangin su baya gado su da abin da suka bari ayi sadaka da shi ne na jama'a shi ne manzo Allah yana ce nahnu ma'ashiral anbiya ila nurak wa ma tarakna sadaqa mu dukkan annabawa ba a gado mu ba za a gaje mu ba da abin da muka bari ko sadaka ne saboda haka annabawa ba za a gaje su ba me yasa ba su mutu ba wannan illa na daya kenan na biyu kuma su ba su taba daukan abinda Allah ya ba su din nasu sun dauka na Allah ne shi yasa duniya tana hannayensu amma ba ta cikin zakatunsu Sulaiman alaihi salam Allah ya ba shi mulki wanda baya taba zama ga wani a cikin halittan Allah har tashin kiyama Allah ya ba shi mulki akan mutane da aljannu da tsuntsaye da dabbobi da kifi Allah ya dora su duk Allah ya dora shi akan su amma duk da haka wannan abin da ya samu na mulki da bunkasa da kasaita da isa bai shagala ba bai yi tasiri a cikin zuciyarsa ba lokacin da wani abu kadan irin wannan na shagala da ya shiga zuciyarsa lokacin da yaje yana ganin dawakan yaki yana cikin ganin su duba su ya san cewa suna bukatun su ta biya kaza kaza ya ga rana ta fadi yayi nadama yake duk wa'annan wanda yake dawakai ayi sadaka da su an yayyanke su domin a zamanin su naman doki ba haramun bane saboda haka su suna ci to amma a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam kuwa abin ya samu dan magadin ya samu wato dan sabani na limamai saboda ko a ci ko kar a ci ko a ci ko kar a ci to har riwayoyin da sun zo cewa an ci doki a zamanin manzon Allah sun zo ne akan cewa lokacin matsi lokacin yunwa ne in mutum ya shiga halin larura ko mushe yana iya ci to ko da shike wannan matsala ke ta fiqhu to sai da yaro Allah ya dawo masa da rana yayi sallar sa kafin rana ta fadi to waɗannan duk dalilai ne cewa duniya tana nan hannayen annaba ba ta cikin zakat to kaga rai wanda ta fita daga jiki bata mutu ba tana nan kuma ayyukan da ta yi su a nan duniya suna biye da ita tasiri suna tasiri akan makoman suna biye da ita saboda haka wato wa'annan sahabbai irin wannan abu ya same su haka nan kuma wata kissa ta faru wadda za ta nuna lalle matacce ko da shike wancan na shuhada ne wanda na wadanda sun samu shahada bambanci kenan tsakanin wannan kissa na As'ab bin Yathama da Auf bin Malik da kissar sayyidina Thabit ibn Qais ibn Shammas al-Ansari shi kuma Allah ubangiji ya yi shi mutum ne mai son yabo son riguna masu kyau manyan kaya kuma yana da babban murya sai Allah ubangiji
ya saukar da cewa inna allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura da makamantan ayoyin nan cewa Allah baya so mai takama mai alfahari to Allah baya son shi mutumin da ya rufe kofar sa yana ta kuka tunda ya san shi kullum shi kullum a cikin nan takama yake da takama yake yana son kuma kayan shi zama mai kyau sai manzo Allah da aka yi kwanaki bai ganshi ba bai ganshi ba sai ya tambaya aka ce ya rufe kofar saka za ka zaki a je a kira shi yazo aka kira shi zai ce masa yace manzo Allah ina gafa na halaka ni ina son sa kaya mai kyau ina so kuma a yaba mini to Allah ku baya so irin waɗannan abubuwa naga na halaka baka cikin su yace to kuma ina da babban murya gashi ubangiji ya saukar maka da ayan ya ayyuhal ladina amanu لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون نان الله yake ya ku mu'minai kar ku daga muryoyinku kan annabi sallallahu alaihi wasallam kar ku daga muryoyinku akan sa kar ku daga muryarku akan muryarsa saboda kamar yadda kuke wa juna saboda kada ayyukanku su rushe ni ko naga aiki na ya rushe so nawa ina daga murya na a kanka don in ban daga ko ina son sassauta murya ba shi ruwa Allah ya yi ni haka shi yasa nake to tunda na halaka bari in zauna a ciki in zauna bazan ba zai fita ba kare laifi ya kare laifi to shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake masa a kai baka cikin tababbun mutane ko halakakku zaka rayu a cikin duniya cikin kyawawan halaye zaka rayu hamidan zaka mutu kuma shahidan ya ga masa zaka rayu cikin kwanciyar hankali zaka mutu kuma ka samu shahada to shi wannan mutum haka Allah ya yi masa a rayuwarsa da ya rayu rayuwa kyakkyawa amma kuma ya mutuwar shahada bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya sai musailima al-kazzab wannan musailima mutumin yamama ya yi da'awar annabci sayyidina abubakar ya shirya runduna ya nada sayyidina khalid ibn walid akan su je su yake shi da suka fita suka je ne aka yi yaki an gobda sosai a wasu lokuta har ma mutumin da ya kusa ya samu nasara wanda sai karshe an kashe shi a cikin wannan yaki shi Musailima al-Kazzab shi Khalid Thabit bin Qais da wasu abokansa sun ce mu kam ba za mu koma baya ba sai dai ko mu samu nasara ko kuma mu mutu akar maka Allah lokacin mu yayi to bale sai kuma tafi insha Allah zan kai ci gaba da wannan to babu don ba mutum bai alamomin mutuwa ba ya kamata mu ji alamomin mutuwa musamman me ya kamata mutum yayi a goshin zai mutu inda hali kwarai kuwa to anan da mu sai haya to babu to jama'a anan muka zo karshen wannan shiri namu na wannan sati sai kuma wani lokaci insha Allah za mu sake gayyatar mallam domin ci gaba da wannan shiri namu na hikimar musulunci amma da jinsa ni nake muku sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh قد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق فتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله